ga tambayan kamalan dan malam Qur'ani da kudi duka ka samu kaka ari a ƙasa na zancen ka kuma duk sun yaba da dukkan iliminka ya rabbana ya ja mana kwananka ɗaukaka da kwarjini duka ka samu yanzu a bar na babu wanda ke yin kyautar ka taimako kake yi wa al'umma jari yau talakawan barna suna yaba halinka masu kuɗi su ma suna yaba halinka mata da maza suna maka san barka ga gwamnan na barna yana maka san barka baba gana zilim profesa naka shi ma dan ya san ka yana yaba halinka ga shehu na barna yana maka san barka shi ma dai ya yaba da dukkan halinka ga sanatoci ma na yaba halinka ga membobi ma na yaba halinka komishinoni ma na yaba halinka na ga matasa na zuwa gaishe ka alan gwagwaro Allah ka wanda kaka ari malum da malum yanzu suka hannu a wangan yaya kan jimari ma a gaishe ka muku san makumburam jami sai ya bozai ita la fanatima jami sai sarki sana alaka wulum girzi kakari shikin jomadu bandin zu dajin ba ga mai taimako Allah ja kwanan kaka ari da jimba shi mai taimako ne Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. farko na sanya sarki na shi ke biyan bukatuna na zo na wake ogana malami waliyin Allah kakarin mu nan mai Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. da kunje tambari sarki ga waƙan dan malamai ya zo kakari da jumba aiki da sace da kai gwarzo Allah ya ja da kwana ka saba da taimakon Ka talaka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. kakarin mu sai kayi ka saba da taimakon bayi farin wata da ya bullo kowa san ganin sake sanyi Allah ya kare ka mahassadan ka dole sai Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. ga ɗaukaka da malinta Allah ya baka kuɗi waska mahasadan ka fadawanka ai sun buga sun barka ga ilimi da Qur'ani da kuɗi kuma kana da moto Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. yan kankana ku ja baya domin na ga jarumi ya zo Allah ya bashi komai ya kunga cika na dan nasa karamin su babban su in ka zo dole su ja Ka baya mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. hadirin sama sai kallo kawa mahasada gwalo da ka fito suna kallo ga mai ado cikin falo da ka shigo cikin falo na satamkar kana kasar Ka turai mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. ya zaki cikin da sarki kana ta ba su mamaki kana shiga kamar sarki ka zanzun ma uban zaki kakarin mu malam dan malamai ba za a kai ka komai Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. ga gaban kaɗan baiwa ka saba taimakon kowa ga dan amana nan da babaye muna ta jinjinar Ka girma mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. Ka mai taimako alaja kwana kaka ari da jin bashi mai taimako ne a gudowa. BBY Musical Studio. Musical